wasu mata suna da kunya, amma kunya ta me, ta banza, kunya mara amfani, kunya ba a mahallinta ba. Wai duk duniya ba wanda take jin kunya sai mijinta. An jima kila kaga tana ta wasa da kanin mijinta, ka ji aikin banza. Ga abokin wasa mai lada, kya tafi wurin mai zunubi, wanda Allah bai aike ki ba, annabi bai aike ki ba. Mijinki ne abokin wasanki. Duk matar da ta tsallake mijinta to ta tsallake abokin wasa. Ba ta da wani abokin wasa da ya wuce mijinta, shine babban abokin wasa. Ba wai za ki jira sai mijinki ya miki wasa ba, a'a, ke ba wata rana ki dan kama kunnensa ki masa wasa, ki dan ja gemansa. An gane ai, yadda yake tsikarinki ke ma ki tsikare shi mana. Ai haka ake yi, ash-shu'urul mutabadal. Wannan wani yanayi ne, wani irin filin ne wanda tana maka kana mata, kuna wa juna.